So alhamdulillah mai girma shugaban karamar hukumar Ungogo kenan Alhaji Sani Abdullahi Ungogo da women leader ta karamar hukumar Ungogo da shugaban CRC na karamar hukumar Ungogo da jami'a daga jami'ar Bayero wadda ta zo ta wakilci a jami'ar Bayero gurin kula da wannan girki. Yanzu dai ga mai girma shugaban karamar hukuma nan ya dauko wake daga cikin tukunya kamar yadda muka faɗa dama cewa za a dafa wake da shinkafa ne a wannan sati. Za a koya mata yadda ake dafa wake da shinkafa ba dan ba su iya ba sai dan a inganta domin sana'a za a shiga gadan-gadan. Ga shinkafa nan shinkafa wadda za a zuba insha Allah a dafa wannan wake da shinkafa. So daga nan in Allah ya za a ci shinkafa da wake. Wannan shinkafa da wake ina jin da in Allah ya yarda sai an kaiwa hamme girma gwamna. So alhamdulillah kuma ya kammala, an kammala wannan biki kenan kamar yadda muke